shiga yana shigan cikin durin ki haka kina kallo kina hannunki na ta baya haka kin dan dafe hannayenki ta baya haka kina miƙo mishi kin gane sai kiga komai yana digesting cikin durin ki a hankali yana sound inda zai shin taka tena taka tena mwisho daga randa ka ji ranka kana so ka ga tsiraicin wata daga randa ka tambayi wata ta tura maka hoto na tsiraicinta to abinda ake so na farko tukunna da farko ka yadda kai mutumin banza ne kai ka yadda kai stamma makanka kai mutumin banza ne mun fahimta daga ran da ka ji har ka tinkari wata da wannan alfashin to abinda ake so na farko tukunna kai ka yadda kai mutumin banza ne da bai kamata wani ya baka isa ka yardar makanka kai mutumin banza ne daga ran da hannunka ya kai jikin wata ba matarka ba da sunan sha'awa da sunan fasikanci to abinda ake so da farko kai ka yadda kai mutumin banza ne